shi Ibrahim matsayin da ka dauke shi zaka ji zaka ji ai magana fahimta magana ɗaya zan ai maka kaga zan baka kai magana waka da kasa ta taka lafiya wanda yake cewa shehu shine na farko shehu shine na ƙarshe idan ka gane ka gane amma fa sai mai hankali mara hankali kaga ba zai gane ba kenan amma ni tambayar da na maka menene hukuncin wanda ya haɗa Allah da wani musulmi ne ko kafiri ne kafiri ne to taka lafiya kafiri ne to ka bani yi magana yanzu na baka alhamdulillah tambaya na shine akar masallahu in ma za ka sa recording ka sa saboda yana da kyau ba wai na ba magana recording a'a yana da kyau ai saboda ita magana hujja ita ce shine zai to ina jin abin da muke so mu gane ba na hujjar ka yanzu misali kai yanzu menene misali za a kira sunan mutum da kafiri ai sai an ga misali bambanci musulmi da kafiri addini ya gama cewa sallah haka ne duk sallar ka duk ibadar ka haɗa Allah da wani ai ka kauce shirme kawai kake saboda Allah shi kadai yake ba shi da abokin tarayya kuma shi ma shehul islam maulana shekar ibrahim yas shi ma akan haka jahilai ne wa'ina ba san addini ba suke allanta shi kuma ni ba tijjani ne da nake maka wannan magana saboda haka yawa duk wanda zai kawo mana shawai shi shehu Allah ne kowaye kafiri ne shi ya ka ji ai shi shehu ka gane ko shi ya faɗi kan shi kamar littafan shi guda nawa ke da aka ramar kallon me ya ce littafan shi nake ma magana guda nawa ke da ina da su za su kai kamar 8 haka to 8 su sauran fa ya kamata a ce kama da ke sauran a hankali ya yake mallaka komai ba lokaci da ba shi ne in ka ji zance ya zo ga arifai ba ka gane ba to Allah ya ce fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun ai ba wani arafi da zai ce min shi Allah ne kowaye shi yanzu shi mazan shi Ibrahim me zaka dauke shi shi abin da dauke ma Ibrahim ya ce wa ma zaka ji shi Ibrahim ce wa ma ana abin da dauke shehu Ibrahim da aka ji cikin su la yasalu shehu ya ce wa ma ana ila Allah wala ana gairuhu wala huwa gairi bal ana huwa me za ka ce mu shehu wurin shi shehu shi yayi magana ya ce me ya ce wa ma ana ilallahu wala ana gairuhu wala huwa gairu bal ana huwa sai da ce bal ana huwa me za ka ce mu shehu Ibrahim wurin to ni ba zan ce shi ne magana kan shi ka kafirta shi kenan ne ba zan kafarta shi ba amma shehu Ibrahim ya ko shi zai fito shi Allah ne ka gane ko mu ka gane halitta ya kamata ka mata uzuri in ka ji abu ka ji zance na arifai in baka sani baka tambaya ka tambaye gaba gare ka wallahi to na tambaye ka ne ake nufi Ibrahim kai shehu ni jahili ne Allah a'a ba ki jahili ba wallahi ai wannan ban sani ba akan abin da baka sani ba ko kai jahili ne wace min abin da shehu yake nufi ko kuma da wannan mai wakar yake nufi shi a'a abin da ke nan duk rabu da magana waka domin inda a ce rashi na kan mu to mun da arzikin gani ne yake nufi ka gane ko me wanga zancen wanga zancen shehu shi da kan shehudi ka gane ko kana jina shehu ya ce babu wani Allah ka gane ko shi ka gane ko sai ce babu wani Allah ni din nan ba wani Allah bane ka gane ko kana ji magana shehu shi din nan ba wani Allah bane ko babu wani Allah kuma shi kawai shi dai shi Allah ne shi ne ban ka bari kawai ana huwa to saboda haka misali shi zan ce akwai inda ake bayyana shi waye Allah a'a shehu Ibrahim yanzu misali kana jina da ya ce shi ana huwa shi yana nufin cewa shi ne Allah kenan shi ne Allah a to ba ai ka ce baka sani baka ce maka bayani sai da na baka lokaci to yi mun bayanin a'a da datan mu na tambaye ka har larabci ne kuma rubutun shehu ne
to ni baka san wani a abu gane ai abun da ke fito mu kenan a gane ko rashin fahimta ko ba lalle bane wa ake kowa zai gane kowa ne shehu baraka ji ka gane ko magana arifa ma arifa da kake magana abin da shehu zai faɗa ka gane ko a matsayin ka na batijjani ban sani ba ko kai batijjani ne ko kai dan fairan ne ban sani ba ka gane ko ni ba ko ni masoyi ne to ni batijjani ne masoyin shehu Ibrahim Inyas masoyin shehu Abdulkadir masoyin shehu Tijjani duka amma abin da nake so da kai ka gane ka gane ko da ni da kai babu wanda aka aiko mana shehu annabi Muhammad aka aiko babu wanda aka aiko wa shehu ni da kai na gaskiya shi shehu Ibrahim ka fatan lillahi ne a manzon Allah ne kawai ka fatan lillahi shehu Ibrahim yanzu kai bibi da ka san tarihi ya nuna za ka ba za ka dinga ma gaskiya manzon Allah shi kadai ne ka fatan lillahi za ka ga mana shehu Ibrahim waye shehu Ibrahim za ka so ka fatan lillahi ka ci gaba da ka tsaya to na tsaya a nan gurin shehu Ibrahim malami ne kawai na musulunci na'am amma ba ka zo ka ce an aiko shi ka fatan lillahi wa aiko shi faɗi min wanda ya aiko shi magana gaskiya ce ka faɗa min waye aiko shi ka fatan lillahi yanzu sai ba wai magana yanzu sai ba na amsa wannan a'a ai kai jira nake ka gama maganar ka na gama ba na amsa kafatan linnasi da kace Shehu Ibrahim kafatan linnasi ne waye aiko shi kafatan linnasi ka gane ko Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim shine hakikanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ce in ka so ka bi in ka ta bi in ba ka yi ba baban ka ya bi maka a wallahi ne babana ba akan wannan magana yake ba ne babana abin da ya dora ne ya nuna min cewa Shehu Ibrahim malami ne yawa gaskiya ne masoyin manzon Allah ya yi mu kuma addini hidima iya wacce zai iya ya bar duniya yanzu yawa yanzu amma haƙiƙar manzon Allah babu wanda ya san haƙiƙar manzon Allah sai Allah shi ta sa haƙiƙar shi haƙiƙar sa haƙiƙar shehu malinta ce malami ne shi wani malami ne da aka haifa a wani gari Senegal ya taso ya zama malami masoyin manzon Allah na san wannan haka yake. Amma wayan ka ga mun cewa wai an aiko shi da nasi. Za ka ji ayan Qur'ani. Allah ya ce in masoyi na ya so ni zai iya zama ni. Shi ne zaka ce me zaka ce da shi sai bi. Zai iya zama kai ba na ayas. A'a ba haka nake so mu da kai ba. A'a to ai hujja kake so ka bani ni kuma na hana ata bawo dalili kawai to ka bani ayar da aka ce in masoyi ya so ni ya zama ni bangon wallahi to da yawa wannan magana Allah ne sannan kuma misali bana so ka Allah kariya ka karanto min shi